DDM on the beats. Ku saurara yau sai na faɗa musu muji dawe. DDM boy man, faɗa musu muji dawe. Sallama nake zuwa ga Filistina, bari ku ji zani baku wani labari. Rana zafi inuwa kuna, ruwan sama ko sun ci mu da ba mu kaucewa. Soyayyen mu ni da ita yayi nisa, babu rabewa kullum muna tare. Ga muna tare, ga muna tare. Allahu ne sarki ubangijin talikai, babu wanda a doron duniyan nan sai shi. Kai ne ka yi mini baiwa wake na, gaisuwa zani kawo zo ga dan ka annabi mai girma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Rana zafi inuwa kuna, ruwan sama ko sun ci mu da ba mu kaucewa. DDM boy man, dawe faɗa musu su ji. Ruwan sama ko sun ci mu da ba mu kaucewa, ruwan sama ko sun ci mu da ba mu dainawa. Akwai 'yan tsirarin mutanen da ke so su ban matsala, neman su nake ido rufe hakuri zani ba su. Na sha wahala wajen gano su, ɗaya daga cikin su muna tare. Ta wani bangaren wai ma mai gida na ne, ɗayan kuma ranar da ya fara zuwa masana'anta ta ni ya fara baiwa aiki. Akai yana zuwa waje na sosai, mun shakuni da shifa. Baby kullum sai ta zo wajen har ya kasa hakura na yana tambaya na ita. Na faɗi mashi wannan rufi na ne, kullum sai ido na zai tuzali da ita, sannan hankali na zai kwanta. A baya na faɗi maka wannan ci budurwa na wacce nake so na aura. Na yadda da shi fa na kwashi tuzantuka na bashi. Kai coni abokan da na ƙauye bai iya cin mata makoci ba. Yadda ke cikin kwana biyu na gane mai, ku ji wannan abun da ban haushi. Wai yanzu amana ta yi wuyar riko a musulmi tumu na fukai da azalumai, ku bi a hankali wallahi duniya ta kusan tashi. Dogaro muke ga Allah sarki, ni da ita mun sha alwashi sai mun rayu. Dawe danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode da kulawar.